Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka wato mai suna Tudu Hausa TV. A yau mun zo muku ne da wata sabuwar hanya wadda za ta nuna maka yanda za ka mayar da wasu chat naka da ya goge ko kuma wayarka ta ɓata ko kuma an sace maka waya. Sabida ko guys takan yi mutum ya yi chatting da budurwarsa kuma chatting ne mai muhimmanci, chatting ne mai matuƙar muhimmanci, chatting ɗin da ba ka son ya goge ko kuma ka yi chat da wani abokinka, chatting ɗin da kana son sa ba ka son ya goge ka ajiye shi ne don wani tarihi ko kuma ka yi saving ɗin wasu muhimman abubuwa cikin waɗanda ba ka son su goge. Domin sake samun damar kasancewa da ku danna mana subscribe, sa'annan kuma ku danna mana ƙararrawa, sa'annan kuma ku danna mana alamar like. Wannan shi ne zai ba ku damar da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ku gani. Mun gode, bara mu je ga darasinmu domin nuna muku yanda za ku yi wannan abin. Mun gode. So da farko za ka zo ka shiga cikin WhatsApp naka, kamar ni ga WhatsApp ɗina ne zan shiga. Idan na shiga WhatsApp ɗina ya buɗe, bayan ya buɗe na jira shi, kaga yanzu ga WhatsApp ɗina nan ya buɗe. Zan zo ne inda kuka ga alamar ga ɗigo ne guda uku nan kwana, nan sama kwanan ta sama ga ɗigo nan guda uku, za ka danna su. Idan ka danna su zai nuno ma ga su nan new, create new group, new broadcast, link, device, straight message, setting. To za ka shiga, ga shi ne kenan, ma'ana na biyar za ka shiga setting ɗin na WhatsApp. Idan ka shiga setting na WhatsApp ga wuri ne inda kuka ga an rubuta chat, ga shi ne a nan wurin ga, za ka shige shi. Ga shi ne inda aka rubuta chat, za ka shiga cikin chat ɗinka. Idan ka shiga cikin chat ɗinka za ka ji hakan ga wuri ne inda chat backup, za ka shiga chat backup naka. Idan ka shiga cikin chat backup naka za ka ja shi hakan. To dole ne za su buƙaci sai ka aza email address naka. To bara mu je, ga shi ne inda suka ce Google account. Za mu zo ne domin mu aza email address namu. Ga shi ne Google account, sai mu danna Google account. To kun ga email ɗina na awal1256@gmail.com, sai in aza shi. Mu ɗan ba shi few second domin ya gama verification. Yawwa ga shi nan sun nuno min, sai in danna allow. Yauwa kun ga yanzu ga email address ɗina nan ya yi link da WhatsApp ɗina. To idan ka yi link na email address naka ga WhatsApp ɗinka, sai ka shiga ga wuri ne inda suka sa backup over. Idan ka shiga backup over za su tambaye ka, tambayar ka ne za su yi da ya kake son ka yi backup naka. Kana son kai shi ne a lokacin da ka yi connecting ɗin Wi-Fi ko kuma kana son kai shi ne Wi-Fi or cellular. To za mu yi shi ne with Wi-Fi or cellular. To ka ga idan kai shi Wi-Fi or cellular za ka iya yin backup na message naka da komi a lokacin da Wi-Fi na wayarka yake buɗe ko kuma a lokacin da data ta wayarka take buɗe. To kun ga za mu yi selecting ɗin wanda Wi-Fi or cellular, sabida za mu iya yi ne a lokacin da datar mu take buɗe ko kuma a lokacin da Wi-Fi ɗin mu yake buɗe. To shi kuma wanga idan ka yi shi na farko za shi yi ne a lokacin da Wi-Fi naka yake buɗe. To bari mu yi selecting ɗin na biyu. So bayan ka yi selecting ɗin ne za ka zo ne ga shi nan backup to Google Drive. Za ka shiga nan backup to Google Drive. Za su tambaye ka ne ya kake son yayi backup ɗinka ya kasance zai kama yi. Suka ce ga shi ne only when I tap backup. Ita suna nufin kenan ba za su yi ma backup da kansu ba, sai lokacin da ka so ka shigo za ka yi backup naka. Shi kuma ga shi ne daily, suna nufin kenan lokacin da duk safiya duk da lokaci ya kai chatin ka ajiye wayarka za ka kwanta ka yi bacci, za su yi ma backup na message ɗinka. Shi kuma wannan weekly, duk sati suke ma backup na message ɗinka su ajiye masu. Shi kuma wannan monthly, duk wata. To kaga ba za mu sa weekly ba za mu sa monthly ba, kawai dai za mu sa daily, sabida wayarmu tana iya ɓata ko kuma muna iya losing ɗin kayayyakinmu a rana. To kaga ba za mu iya sa shi sati ba, sabida ba mu sani ko kamin satin ya kai mun yi losing ɗin wayarmu ko kuma mun yi missing ɗin WhatsApp ɗinmu. Dole ne za mu sa daily. Ga shi ne kamar haka, mun sa daily. Kaga ga email ɗin da na aza nan, sai in yi confirming da shi ya. To kun ga na sa daily, sannan sai ka zo ne ga shi ne inda suka sa backup, sai ka danna backup. To za ka ɗan ba shi few second. Ga shi nan dukkanin message ɗina yana backup. Ga shi nan please wait a moment. Ga shi nan ya ware ta da ya kai 100 zai gama backup. Gaba ɗayan message ɗina sun yi backup, kuma sai ta Allah duk za su kama mini backup na message ɗina, suna ajiye mini duk lokacin da na manta wayata ko kuma duk lokacin da wayata ta ɓata
ko kuma dai ta yi wani abu hakan, idan na ɗauko wata waya ni login gaba ɗaya ba zan yi missing na message ina ba da komi da komi na. Duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Domin sake samun damar kasancewa da mu, ku danna mana alamar subscribe, wannan shi ne zai ba ku damar da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ku gani. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.